Wannan shine babban abin da ke wahalar da mu a Najeriya, musamman a Najeriya ta Arewa, musamman talakawan Najeriya ta Arewa, musamman manyan attajirai da manyan masu mulki na Najeriya ta Arewa. Talakawa babu haɗin kai, masu mulki da masu kuɗi babu haɗin kai. Yanzu ku duba lokacin da matsala ta samu ta faru da Abdul Ningi a majalisar tarayya kan ya faɗi gaskiya, aka juya mai baya har aka dakatar da shi na wata 3 a majalisar. Duka 'yan majalisunmu suka rungume hannu suka yi shiru. To gashi ɗaya bayan ɗaya wannan ta sa Abdul Ningi ya rasa kujeran shi na lida na 'yan majalisun Arewa. A lokacin da aka yi ma Abdul Ningi haka, da duka 'yan majalisun Arewa sun tashi sun mara mai baya da aka kore shi a majalisa, gaba ɗaya sun fita. Kaga da dole a zo a zauna kan teburin sulhu a san yadda za a yi, kuma yana nan a matsayin shi, ba za a dakatar da shi ba balle har ta shugabancin da yake yi a majalisa. Amma duka 'yan majalisun Arewa suka yi gum, suka ja baki, suka yi shiru. Yau gashi ta zo kan sanata Ali Indume, kowa ya ja baki ya yi shiru. Rashin haɗin kai. Sannan mu kuma talakawa ba mu san me san mu ba. Shi yasa kullun su manyan da suke mulkanmu ba su iya fitowa su yi tsayin daka su yi fada a kanmu. Idan suka yi fada suka tsaya tsayin daka suka yi fada a kanmu, bala'i ya tunkaro su, mu kuma sai mu ja baki mu yi shiru mu rungume hannuwanmu. Menene rashin haɗin kan manya? Yanzu ka duba, in ba rashin haɗin kai ba, a ce an cire sanata Ali Indume a Senate Whip, an ba Muhammad Ali Mungunu har ya karba. Haba, in ba rashin haɗin kai ba, dama ya daɗe yana jiran kujera. Maimakon ya ki karba, a rasa wanda zai karɓe ta a Arewa, sai sun ji dalilin da ya sa za a karɓe a hannun Ali Indume. Da ba mu zauna lafiya ba? To yanzu ka duba, saboda Allah, ya za a ce yankinmu ya ci gaba. Mu talakawa ba mu da haɗin kai, masu mulkanmu ba su da haɗin kai, attajiranmu ba su da haɗin kai, ina za mu je? Wannan ne babban abin da ya kamata mu fara takawa birki, mu fara gyara a kan shi. Mu yi ƙoƙari ko da yaushe mu cunkushe, mu cure, mu dunkule, mu zama abu ɗaya. Wallahi in muka iya yin haka, ba wani abin da muke so da zai gagare mu da yardan Allah.